shi muke sa shi na sa a nan. Dabarun da hikimomin suna cikin wannan. Dole wannan ƙaramin ya fi babban tsawo da inci ɗaya. Ta nan waje kuma in ya fito da inci ɗaya za a kulle shi, ya aiki sa kenan. Sai babban pipe a nan wanda wannan hazard na ruwa zai fi ciki, shi za a rufe a nan a cikin robar da aka sa ruwa. To ko da ba kan murhu na risho, idan aka ajiye wannan ruwan a nan a haka, aka ɗauko famfo gashi nan. Wannan famfon na siyo shi ne na masu feshin magani, shi amfaninsa don ya buga mana iska a nan. A lokacin da aka yi haka aka buga iska nan, to yanzu iska tana taruwa a cikin ruwan nan a haka. Idan aka buga iska nan haka ta cika a cikin ruwan nan kamar haka, to ko a haka ka ajiye wannan in ka kyatta a shana ina take. Yanzu ka kyatta a shana, tiririn wannan ruwan in ya biyo nan a nan ma kawai yanzu zai wuta a hannu ba ma tare da an sa a can ba. Gashi ga wuta ta kama, an rage, an ƙara, an rage. Kuma idan za ta ƙare sai a sake buga iska da ruwa a cikin nan, da pipe ɗin buga iska da kuma inda wuta za ta yi. To idan aka sa wannan shine abin gas kuka da ake wannan, shi wannan pipe ne kawai don ya fasa wuta. In an yi haka, idan aka ɗaura wannan a nan, warke mu haka in buga iska. Wato idan aka sake buga iska kamar haka, shi kenan ta zama irin ta risho maimakon ta haka ta baje. Idan ta nemi za ta mutu sai ka buga iska a ciki haka. To amma a yanzu ina son yi wani abu da zai zama ba sai an riƙe famfo ana buga iska haka ba kafin wuta ta kama. Da yanzu ina daina buga iska, wuta za ta rabu, domin ba a gauraya ruwan kenan. Amma da ka gauraya ruwan, oxygen da ke ciki da wanda ka zuƙa na cikin famfon iska su ne suke hura wannan wutar haka. In baka daina ba ita ma ba za ta daina ba. Rabin kofi da yake cikin wannan roba yana kai ni sati ɗaya ina dafa shayi kuma ina tafasa ruwan wanka. To wannan shine hikimar da aka yi na wannan risho. To daga nan sai a ɗora a jikin wannan wanda zai zama shine kamar murhun da zai riƙe a ɗora abin dafa ruwa.